Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Kanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri da suna Kano da Kaduna. Wannan da shiri ya ɗauko wa'insu abubuwa guda biyu wanda a kowane shiri yake zuwa da irin wa'innan abubuwan. Wannan da shiri mai lakabin Kano da Kaduna. Za mu ɗauko muku mawaƙi da yake garin Kano, sannan mu ɗauko mawaƙin da yake garin Kaduna. Wa'innan mawaƙa guda biyu za mu ɗauko ne wa'inda suke tashi a zamanin nan na 2021 wanda magoya baya da mabiya suke son wa'innan mawaƙan guda biyu nan, wanda a yanzu su ne suka shahara kuma su aka fi jin waƙoƙin a wannan shekarar na 2021. Ba kowa bane wannan illa Hamisu Breaker da Auta MD Boy. Wa'innan mawaƙan guda biyu su ne za mu tattauna a kansu, akan magoya bayan da suke da su a wannan shekarun nasu da suke cin zamanin su. Wa'innan dai mawaƙa guda biyu, Hamisu Breaker an haife shi ne a garin Kano kuma a gundumar Ɗorayi. Bi ma haka Auta MD Boy an haife shi ne a garin Kaduna, a garin Zaria. To wa'innan mawaƙa dai guda biyu wanda tauraruwar take ci a wannan lokaci, Hamisu dai Breaker da Auta MD Boy. Hamisu dai Breaker tauraruwar tana ci, yana da magoya baya sosai wanda ba a tsammani a wannan shekarar. Amma Auta MD shi ma na garin Kaduna ya fara kamo hanyar fin Hamisu Breaker magoya baya. Mu ba za mu ce komai dangane da wannan al'amuran da ake game ga wa'innan al'amuran ba. Kuma magoya bayan su na Hamisu Breaker da Auta MD kun mana magana akan wa'innan na biyu. Mun san dai Auta MD ya iya waka irin ta soyayya, shi ma haka Hamisu Breaker iya waka irin ta soyayya. Kowanne da irin salon da yake amfani da sa wajen yin waƙoƙi. A ra'ayinka a wannan shekarar ta 2020 wa ya fi magoya baya a wannan shekara, kuma wa ya fi, kuma a cikin su biyun waƙar wa ta fi burge ka? Sannan kuma a cikin wa'innan su biyu wankan wa ya fi burge ka in yayi sa? A dai hotunan su nan muna ta nuna muku su wanda suka yi wanka suka fito. Duk da dai mun san Hamisu Breaker ya iya wanka sosai, shi ma haka Auta MD. Wannan zai zaɓe ya rage gare ku magoya bayan Auta MD da Hamisu Breaker. Tom, dan Allah dan Annabi magoya bayan Hamisu Breaker da magoya bayan Auta MD Boy. Ga dai wa'innan mawaƙa guda biyu wanda muka zaƙulo muku su wanda suka fi kowace mawaƙa a wannan shekarar 2021 haskakawa, kuma da magoya baya a harkar ta YouTube da ma Instagram. Duk da dai Hamisu Breaker ya fi shi mutane sosai Instagram, shi ya dai Auta MD yanzu ya taso a Instagram ɗinsa, amma a YouTube mutane suna yawan kallon bidiyon Auta MD kama na Hamisu Breaker. Kuma duk da Hamisu Breaker nashi ya fi na Auta MD, amma ɗaukaka ake nufi. Ɗaukaka Hamisu Breaker na da ita, shi ma haka Auta MD. Kan mai ishe ku da surutu, dan Allah ku zaɓan mana wa ya fi burge ku a cikin wa'innan mawaƙan guda biyu, Hamisu Breaker ko kuma Auta MD. Sannan ku mana comment, ku yi like a wannan tashar. Dan Allah in ba ku subscribe ba ku yi. Mun gode sosai da zaɓen wannan tashar ta duniyar mawaƙan Hausa TV.